Amincin Allah ya tabbata a gare ki yake ma abociyar karatun Alƙur'ani mai girma. Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ki yake ma abociyar kyau, hankali, nutsuwa gami da tarbiyya. Hakikanin gaskiya, soyayyar ki gaskiya ce a cikin zuciyata. Kina raina, sako kai tsaye daga cikin zuciyata zuwa taki zuciyar. Na kasa mantawa da ke. Hakikanin gaskiya, soyayyar ki gaskiya ce. Yaushe ne zaki dawo gare ni? Kana ki yafe min laifuffukana. Dan Allah, ki tausaya wa ni. Shin wai ke kin manta alƙawarin da muka yi da junanmu ne? Alƙawarinmu. Kin manta alƙawarin da muka yi wa junanmu na cewar za mu rayu tare, kana mu mutu tare? Me yasa ba za ki iya yafe min dukkanin laifuffukana ba? Kar ki manta da cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala mukan yi mai laifi kuma ya yafe mana. Me yasa ke ba za ki iya yafe min laifina ba? Tausayawa alkhairi ne. Tausayi alkhairi ne. Inna Allaha ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Ya kamata ki yafe min laifina. Kullum idanuwa na kuka suke suna zubar hawaye. Abokina Nazir ta yake. Kullum abokina Nazir faɗa min yake na daina yin kuka domin wata ran yana da ƙwarin gwiwa akan cewar za ki dawo gare ni. Yaushe ne wannan ranar da za ki dawo gare ni ɗin? Ki sani cewa ba zan taɓa iya mantawa da ke ba har abada a cikin rayuwata. Ina alfahari da ke. Ke na san yanzu kin manta da ni. Kin rufe shafina wanda kin bani cikin takwalkwalin sakwakiyar tunani. Ba zan taɓa iya mantawa da ke ba. Mai magana Musa M. Hussein, haifaffen Kano ta Dabo, mazaunin garin Malam. Ki sani cewar kina raina. Dan Allah ki yafe min laifina Bintu. Dan Allah. Idan har kin yafe min, za ki iya kira na ta kan wannan lambar waya 081 49 07 6462. Ina zaman jiran kiranki. Ina zaman jiran kiranki. Dan Allah ki bari zuciyata ta buga. Please. I love you. And I promise you I'll never leave you forever.